A sarki Ali wallahi wata sabuwar waka muka yi yan asada ni da ita live sai challenge din ake mutane kuma a gani kuna da irin wannan abun kuwa wacan kuna magana dai akan ada muku hasada wallahi kuwa kai kuna ku bai sauki ne haba sarki to ni na yi wani fim Allah wani gundugawa ka san shi ai kai a yayi suna da kin kai ina a duniya kwance da ina nasi gida ina bacci sai na jirin to ina duba wayata naga an rubuta sharuka sharukan wai sharukan ma fim din daga bari India ya yace in taimaka in bashi littafin copyright zai je irinsa kuce ba kai wa ka wuri wuri ba ai bala'i ai bayan mun gama haka da sharukan na kwanta na fara bacci sai ga kiran komando daga America fim yayi wuta to kuma na ganin mu aka mu kada ne sai ake wannan san wahala ka ga yadda muke to a wajen waƙiyar kuma yayi ba amma ita hanya tana America ne ko Mickey wa take ta kira ni akan ita dan Allah ku zan duba na gaban sa ta ciki kai a cikin mutu gaskiya kana bala'i sarki shugaban kan kane wuce sarki ne ba ne gaskiya ne salamu subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu ka danna ƙararrawa. Kar ka manta da sunan channel ɗin namu Isa Live TV.